Lillahi kai dala 500 dala 800 inna lillahi dala 800 kai dala 800 mutum kurowa kama mai bada gol magana ta gaskiya an ce mun gol zai iya haukata mutum yau na ga alama wallahi tallahi zan haukace ko nema kai assalamu alaikum inna lillahi wa alaikum salam ya akai yana ana inna lillahi gani nawa ne rabin Allah alhamdulillah trade ne wallahi dala 1000 fa dala fa 1000 yanzu to kai kwashe wannan ba zai rufe ba wallahi so nake in ga ta kai 1000 oga ai matsalan ku kenan ka cire ta kawai oga ba za ta yanka ni ban Allah ya yarda kasuwa na san bayan da take wallahi ka cire na sha gani ya gane oga yau ranar da zan mai da kuɗin da na kwantar ne ba dala 500 da ina 1000 dama ina dala 200 dala 500 fa yanzu ba za ta je abin da nake so ka gani daga nan na kama ta ai za ta zo kaga ka cire oga yanzu za ta rufe kanta ma ka ce dala 200 kake shi fa gurin ina da dala baka dala 300 da wani abu dala 500 ta bani da wani abu yanzu nan ka cire in kai shawara ba gani oga yanzu za ta fita inna lillahi yanzu nan za ta fita ai tana tafiya ai an kama ta da yawa wa alaikum salam kaga saura kiris dazu ta zo ta taba ta profit dina san kuma baya shine loss dina ni shawaran da zan ba ka cire kuɗin nan oga dan Allah ba ne su kai 1000 wallahi 800 take kai san irin wannan opportunity din na rantsi da Allah haka dala take haka wannan trading yake lokacin da ta baka shiri oga ai ta sha mu haka oga kwanaki jiya na asara to yau da mace da kai da kirin ya kai yawan wannan a jiya asara da nayi 50 ce da wani abu to wannan kusan 100 nawa ake magana kusan 500 da wani abu ake magana kai ko ana an samu 700 da wani abu za ka bata ni kama fara shakar da ni oga ka shiri oga an rufe dala 800 so nake tana yi tana dan sauka eh agin tana da 80 din za ta kai 600 shine nake so naga ta zo ta ganta ba baya take ba gaban take yi idan ta rufe mu wa'annan kwata-kwata guda hudun nan za ta rufe ma sa nake rufe waya na kashe ma na cokin ka wallahi yi mana ba ma idan cokin ne zai kai ran naka wata buduwa ta ma ayo ga yake nake ta na zage ta ban ma san lokacin ne ce mata ke dan ubanki ta ce har duniya ta nade ba ta manta zagin nan ba wallahi ba ni nawa ne rabin kwalban gida o garin kwalban gida naira 830 ko iya na farkon nan da na kama nasu ai da na sata ta bani kuɗin nan din na farko sai na kama sai na bude guda 20 in ba an gane da miliyan 2 ba shege nake goga wayannan tun je na kwana wannan kwana ne ina yin su wayancan biyu su wancan ban da damuwa da su amma wayannan guda ukun wannan wal din duk duniya ba abin da nake tsoro kamar shi ta fa kai 600 fa ai ka duba bayan ina dala 200 yanzu ta kai 800 da wani abu dala 800 goga dubu kawai nake so ta kai ta rufe akawun tana dala 800 da nawa ne 800 da wani abu kaga can fa ba su da ba da yawa wannan suna ba da 820 wurin jima ma na an kawo garin tuwo ba a kawo ba lafiya lau dan wanne ne rabin kwalwa ga shi ma zama na ba taba haka ko ga daga kan gani ba ne rabin kwalwa ba kun gani ba ne rabin kwalwa na taba sa wata kudi wallahi ba ga ne kawai a idan ka akan shi na je bayan kawai in zaka bayi ka fito wallahi na san kodi idan ka akan shi ka cika idan ka akan abun sa dan Allah ya yarda zai fita nan in Allah ya yarda ubangiji ya sa ya in dai ta kai ko 1000 nan shar ai ba ko inda ma ba zai rike yau ba shi ina ce sun kai gobe a'a ka cire duka bayan ka cire sai ka ƙara ɗora wani a trading ɗin ka san kuɗin ka yana wallet ɗinka yana nawa dala 100 ya kai 650
700 yanzu nan. ina ba ni 700 800 900 kenan duk da na dubu na dama ma fa jiya tsotsaye ta sa in cire su nace a ba zan cire ba ai dama jiya an kama CBI gaskiya Allah ubangiji ya sa ka kunne ba duk da yanzu wallahi amma ni ban san ka saki jiki da abun nan in Allah ya da uga da saki banzan abu ne zai saki aiki haka yake yana da saurin tafiya inda yana hawa kawai kamar yadda garin tuwo akwai a bada siga. No. Ba su gaji. Me kace da kuma? Allah ba garin tuwo.